Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Allah bai wa Allah zan yi dan tambayar ki. Shike. Kina da kake tambaya na kan da abin da ke so in ji shan na sani zan baki amsa. Kenan na gode. Allah idan mace kamar ta yi aure haka. Me ya kamata a ce mijinta ya fara mata ko kuma ita ta fara mata? So a gaskiya inda an yi aure. Irin an gama dai shirye-shiryen aiki Aisha za a zo a kwanta kin gane. Ba wai tana zuwa za ta shiga ko kayan dressing ɗin ta sani bacci kin gane a wasa kayan bacci bai kin gane. Yanzu irin yana ɗan da Allah yana ɗan tattaɓa ta. Ma'ana dai nufin za a yi sallah ko su? A'a za a yi maka aibi. Ai in shi ake kin gane wannan fannin kima kin gane ai yawa kin gane shi. Yawa sai aka kawo ta yawan ya fara ɗan yin shafi-shafi tana a cikin gane irin ɗafin irin ba na so in yi sanu a jikinta sai ta ɗan tsoro. Sai ta ɗan tsori tana jin ƙasa ta daina ni ba na so in ta dama ta ce ni gaskiya ka daina ni ba ka aka aiko ni maka za ki ɗan kwatanta mu? Kuma yadda aka kwatanta sun iya kwatanta ni da kila kwatanta kin gane irin yanzu kamar ke ci a tsarin yana kira yar cigari kina ni kwana su ba ta ana sa ake ce ba ki a su kin gane ya fara shafa kina da Allah ba na so na shafa kina ba na so da Allah ko ne sai na daga nan sai tura lalabin da ke bikin ki yana cirewa sai ki saki kuka mai sauti ne ya saki sabilla da umman da annabi wallahi ba su nake su kai na ciwo ki ya hakuri don Allah kan ki san yau ne kan ya kamata a ce kin saki sai ina kin gani yanzu da lokaci ne da ya kamata a ce mun bayyana soyayya da yake cikin kin gane ai to ni da Allah gaskiya ni ba aka aiko ni a gida amma ka bace aka zo in ma girki in kai ma ruwan gaskiya ki kawai sun dan aure akwai wani abu da ake yi shi kin gane ki ya kuri dan Allah da ba san miki da lafi ba san ko ya ne zan yi da an fara kuka shi ba ai hakuri ya ba yana dan lalaba yana shafa ta har ya dan fara zame mata riga tana jin riga ba wata tsaya sai shiru yana cirewa kin gane tana jin riga tana dan Allah ka dena ba na so tana ko kai shiga ki gane ita ma a birnin ranta wannan abin shi take bukata kin san saboda ta rike tana mararin yaushe ne za ta gudu da wannan abu kin gane yawa sannan hankali da yana ta riga ba wata ja da ƙarfi ta ringa jirgima ya kace wata doki a rika ne har dai ta sabu ta riga ki gane yana ta riga ta ce ta an janyo zane ta ka daura ni wallahi ba na shi haƙuri ta ce hankali ba ki ba da zaki zan yi ba aka a ce ga wani gari din zan ƙara yau ce shi kenan idan za a yi wannan abin ana kashe fuska ko kuma ita haske ya kamata a ce a ɗan ba haske ɗan kaɗan domin kin san in aka gama in aka ce a bar haske kin san ko manzon Allah ya ce ba kyau kwanan ya kamata a ce kai baka bar fitila mai haske ba ko kuma baka haske ba ba kai duhu bakin gane yawa bayan an tsire ta shi farko sun kwanta irin cin gani yana da shishafa ta an ka duna bana so yana da Allah kiya din gyara kin gani in ya ga ba shi gyara ba tunda ita shaba shi ran sai dan gyara da Allah ne haka ke gyara kafarsa sai din gyara kafai kin gani lokacin irin ba komai a cikin shi ne na kwanta ba zan sa ba. Ina ai ba a bar fight corporate ya ba a bar. Kamar yadda mama ta sarfi na ka zo. Yes, of course. Inda ba nake ta baki ba ya ba fight ba komai a cikin ta zaki zauna da baki. Yanda kika tur duniya har ta zaki zauna kin gane. Amma farko ba wani na cikin kika fara wani kin gane ba. Ya gama romance din ki. Oh, keep quiet mana. Ya gama romance din ki, ya gama kissing din ki, ya gama shishafa ki. Sannan sai ya zo abu da zai fara yi wanda ya ci kara janyo sha'awar mace shi ne shano na cikin gani ya ɗan tsotso ya tsotso na wani ta kuma a birnin ranta za ta ji babu abin da take sha'awa in banda kawai ya afke kin gani a nan ta kanta ta samu yana ɗan shafa wai ya ta sosai ba kin gani ya dinga ɗan kaɗan yana ɗan za
ina irin ta kin gane da Allah kina ji na yawa ina jin gidan gaya muke bayan da irin ya gama shan nonon yana ɗan yana sha shi kuma har ya samu a lokacin da yake shan nonon nan nata ko a lokacin za ta ci gaba ɗaya ta kawai daidai kawai kin gane daidai ya kawai to a lokacin ne sai ɗan ware kasa ta kin gane kamar ya kamar haka kamar da ko sai da sun yi zaka kake dan wata ya fa yana ta kin gane sai ɗan wawa ɗan wawa ne shi kin gane ba da safi zan yi kyamfinari shi ɗan baka kinari na dai gane na kin gane ita dai dai kika zo yin da an kare saboda ita ba za ta ga cikin gane dole abin zai mata zafi sosai sai ringa sa a hankali kin gane domin ko akwai su jijiyoyi da zai tattara wanda in dai har mace ta taɓa ruwa kin gane in dai har ta taɓa budurwa wata akwai wasu jijiyoyi da za a tsinka mata kin gane dole sai ta za ta wani abu yanzu idan zai sa abin nan gaba ɗaya su zai sa kaso ɗaya su kun san mazajen daban akwai wanda ke tausayi akwai kuma wanda shi kawai burin shi ya ga ya tausayi shi wannan amarya Fatima da ta aure a ta ce bai da tausayi to kin ga ba za a gane tausayi ba sai an ita kuma kin san mu mata Allah ya mana rauni to da wannan raunin amma yaya za ta yi in dai har ya riga ya burma gaba ɗaya amma kin ga inda har yana da tausayi zai iya bari ya saka rabi washe ya sai karasa saka rabi kin ga mata sauki wani kuma inda kuma kin san wani wata kuma sai kawai ya saka gaba daya wata kuma sai mata rabi yau gobe ya karasa rabi kin gane saboda dai irin baya so ya fara da ita a ranar kin gane so bayan an gama ya gama sakawa a hankali ya gama shiga sani sai mai da a hankali ya kwantar da ita shi ma sai a sai na rungume sai na dan mai daga haka sai har asuba ko hakki ya lidi malama kin san me zan ƙara tambaya a kai kin ga a yanzu mun kai inda tun daga farkon mace har zuwa inda ke shiga tsakanin su yawa na manta da tambaya ya aka yi ciki ke shiga tsakanin mace abin da ke san akwai cikin da za a yi ta yin za a yi nema sunan abin za a yi ta saduwa za a yi ta saduwa amma ba su samu juna biyu ba to ya aka yi ake yi wasu kin san suna yi cuɗai kuma Allah ya ba su wasu kuma za ki ga za su ɗan yi kafin Allah ya ba su haka yake to wanda suke yi din nan da wuri Allah yake ba su me fasahar su da suke to wannan ba fasahar ka bane ba wayan ka bane ba komai naka bane sai da daga Allah Allah ya sani azurta ka da a duk lokacin da su ko ba ka su ko kana su a lokacin bai ba ka amma sai kin sani akwai wani san da suke sabuwa na mace da namiji wannan kamar ta yawan bayanin ya suke za ki ga shi kamar ruwan za ki ga shi ba ruwan kunu ba haka dai za ki ga shi yawa shi dai ba mai kauri ba dai haka za ki ga shi yana tsawa shi ba na ta kenan ko na shi to no a cikin mu suna zuwa kin gane continue yawa kin gane sai wannan abin da nashi da naki idan ya fito iri ɗaya ne so ba zan iya bambancewa ba ko dai zai ne ko ba iri ɗaya ba kin gane a ƴaƴan da na fahimta nake da yake bayan to idan har ya shiga wani abun ya haɗu da nashi to shine in Allah ya kaddara zai bada namiji zai bada ɗa to shine kike Allah ya azurta su da ta wannan bangaren kin gane amma wasu wanda ba sa so ciki ya shiga wani karin bayan da zai daga zaran ya ji wannan ruwan ya san shi a jikin shi zai ta tabbata kin gane to yana cin wannan ruwan sai sauri ya zare abin shi a jikin ya ci hajijiyar shi a jikin ta kin gane sai abin ya zubi kin gane inda gama zubewa dan sauta ya gama zubewa ya husa ya gama zubewa sannan sai kuma kara mai ya maidawa a lokacin kin ga wannan sabon gaba da ya to malama kin san jama'a muna tare da wata malama ce wacce ta zo daga jama'a road wanda yake hanyar zuwa makarfi road haka ne kuma haka yake
You're right, fahim na zai ce ce to malama za a iya neman mu akan lamba kamar haka 08050296177. okay ina zai malama bari mu ci gaba. kin san wasu sun ce shi wannan abin da yake sa mata wasu al'adar shi wannan azzakarin da yake sa mata wasu sun ce za a iya kai ko kuma sun ce sun shi bai dace ba.